littafin Mulkin Ban Tsoro kashi na 3 wanda ni Muhammad Ashir Sani gyaɗi-gyaɗi na rubuta kuma a halin yanzu nake karanto mu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a kashi na 2 mun tsaya inda Najaran da ke kwance a ƙasa tuni ya saki fitsari a wando saboda matuƙar razanar da yi. Duk da cewa shi ma gwarzo ne, amma a wannan karan ya zama zabo. Sai ya soma taɓa ƙafar Safaras da nufin ya hana shi faɗar munanan kalamai akan Rishad. Sai dai kash ya makaro don tuni Safaras ya tsokano tsuliyar dodo. Kasancewar Rishad ne ya taho da mahaukacin gudu ya nufo kan Safaras da muguwar niyya, yayin da shi kuma Safaras yake tsaye cikin nutsuwa yana nazartar ta inda zai shigi Rishad. Shi ko Najaran sai ya ce shi kenan ta faru ta ƙare. Lokacin da Rishad ya zo gab da Safaras, sai Safaras ya wani irin sulu cikin zafin nama tamkar walƙiya ya shige ta tsakankanin kafafuwan Rishad. Kafin Rishad ya waigo, tuni Safaras ya zaro wata karamar roƙa ya nufi wuyan Rishad da yake cikin zafin nama tamkar walƙiya. Al'amarin ya kasance tuni ya yi nasarar datsa kan Rishad. Lokacin da kan ya rabu da gangar jikin, sai ga wani irin jini ya so da ƙarfin gaske ta dungulmin wuyan, sannan gangar jikin ta faɗi ƙasa, shi ma kan ya faɗi guri guda turƙa shi. Aiki ga mai ƙare ka. Nan take duka yaran Rishad suka rusuna a gaban Safaras, sannan suka haɗa muryar su tare da cewa tabbas duk abin da ya sa mutum ya faɗa cikin wuta to ta tabbata ya hutar zafi. Saboda haka muna yi maka mubaya'a ya kai wannan bakon jarumi. Safaras ya kalle su cikin sakin fuska ya ce, kamar ya? Suka ƙara numfasawa a karo na biyu suka ce, za mu kasance masu yi maka hidima akan dukkan al'amuranka. So nake ku sakata ku wala, sannan kuma ku shaƙi iskan yanci. Safaras ya faɗa yayin da yake musu nunin su miƙe tsaye. Ya ci gaba da cewa, ina so ku ɗebo dukkan sassan mutanen da kuka yanka. Nan take suka cika aikinsu suka ɗebo, take Safaras ya sa aka binne su. A daidai lokacin sai ga sun taho da wata kyakkyawar budurwa, amma babu kaya a jikinta. Ganin haka sai Safaras da Najaran suka kautar da kansu suka yi umarni aka bata kaya ta saka. Sannan Safaras ya fuskance ta, ga mamaki sai ya ga ta fashe da kuka mai matukar ratsa zuciya. Sai Safaras ya dube ta cikin nutsuwa ya ce, menene dalilin kukan nan naki bayan kin tsira daga halaka? Ta kalle shi sannan ta share hawayen da ke zubowa daga idanuwanta. Ta suma da cewa, sunana Sabrin Braj, na kasance haifaffiyar garin Shawwas, sannan mahaifina yana ɗaya daga cikin masu faɗa a garin saboda tarin dukiyar da yake da ita. Bayan haka a garinmu akwai wata al'ada da muke da ita, wadda duk saurayin da suke soyayya da budurwa, to yayin da budurwa ta zaɓi saurayin da za ta aura, to za su fito daga cikin garin tare da saurayin da budurwar da kuma kakan yarinyar. Yayin da shi saurayin zai yi babbar bajintar, wannan bajintar ita ce za ta sa a zaɓe shi a matsayin saurayin da za ta aura. Don haka lokacin da na zaɓi wanda zan aura mai suna Nauras, sai aka haɗa mu da kakana tare da Nauras ɗin. Lokacin da muka fito daga cikin garin, kai tsaye daji muka nufa. Sai da muka yi tafiya mai nisa sai muka fara hango wata rundunar mutane masu tarin yawa. Yayin da muka karaso sai muka tsaya cak sakamakon tawagar 'yan fashin da suka addabi mutanen nahiyar mu. Don haka sai Nauras ya kalli kakana cikin ƙwarin gwiwa ya ce, zan fara nuna bajinta ta akan waɗannan ƙazaman. Wannan furucin ne yasa ɗaya daga cikin 'yan fashin ya zaburo yoyo kan Nauras, amma cikin lokaci ƙanƙani Nauras ya kawar da shi. Sai mutum 5 suka ƙara yiwa kansa a karo na biyu, su ma ya tura su inda ba za su daha ba. Ganin haka sai ga baki ɗaya suka kifa a kansa, nan take shi ma ya kifa a kansu. Suka soma gumurzu mai matuƙar girgiza zuciya. Cikin lokaci ƙanƙani ya kawar da su, sannan ya tarwatsa su. Nauras ya cika gwarzon jarumi, saboda ga baki ɗaya 'yan fashin sai da suka tabbatar da cewa gwarzo ne shi na gaske. Wannan dalilin ne yasa suka tsere. Sai ya zo ya fuskanci Nauras ya ce, tabbas jikata ta samu gwarzon jarumi wanda ya cancanta ta aura. Don haka wannan bajintar da kai ta tabbatar da kai a matsayin wanda za ta aura. Kaka na ya faɗa. Jin haka sai Nauras ya yi murmushi, sannan ya ce, ai ban yi komai ba, sai mun ƙara nutsawa cikin dajin don na ƙara nuna maka cewar. Kaka ya katse shi ta hanyar cewa,
dama masu ilimin binciken sirri sun tabbatar da cewa duk mijin da Sabrin za ta aura zai zama gwarzo wanda sai sunansa ya karaɗe duniya saboda jarumta. Don haka ba na jin koɗar matuƙar ina tare da kai, don na san za ka iya ba mu kariya. Ni kuma sai murmushi nake, cikin jin daɗi da nishaɗi muke kutsa cikin surgokin dajin. Lokacin da muka ratso wata hanya sai muka hango wata ƙatuwar tuta mai ɗauke da tambarin alade. Ganin haka sai kawai muka ga kaka ya firgita, jikinsa ya soma rawa yana karkarwa. Sai ce mu ɓuya, wannan taguwar da kuke gani ta Azaya mai Rushet ce. Jin haka sai na ya ce, kar ka damu kaka, zan ƙara nuna maka bajintattawa. Shiru yaro, wannan ya fi ƙarfinka domin hatsabibi ne na gaske, kaka ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin shigiya cikin wata duhuwa. Ganin haka sai Nauras ya kulle ihu, amma yaro ka cuce mu, da na san da wannan tsautsayin da ban biyo ku ba. Cikin yan dakiku sai gani muka yi tawagar Rushet ta zagaye mu, sai kawai muka ga kaka ya fashe da kuka cikin gadara. Nauras ya kalle su a rene ya ce, ku taron tsintsiya babu shara, yau zan gusar da kurjin da kuke da shi da har idan an hango ku ake tsorata. Kuma wane ne Rushet a cikin ku? Jin haka sai wani tsamurmurin cikin su ya dago dako tsalle daga kan doki, sai gashi a gaban Nauras. Suka fahimci juna ya ce, baka da matsayin da zaka tunkari kowa a cikin tawagar nan, sai dai ni da na kasance mafi kankanta. Wannan maganar ta bata Nauras rai, cikin tsananin ƙunar zuciya ya kawo wa tsamurmurin duka, amma Charaf ya rike hannun Nauras. Sai ji muka yi Nauras ya kwalla ƙara saboda tsananin azabar urkon da ya sha. Lokacin da ya saki hannun Nauras sai kawai na ga ya juyo cikin tsananin zafin nama ya fusgo hannuna, ya watsa ni zuwa gadon bayansa, ya fita da gudu da nufin tsira, amma ina, ya riga ya makaro. Sai kurin ji ne Nauras ya kwalla ƙara, sannan ya zube a ƙasa sakamakon kafafuwansa da suka fice daga jikinsa saboda wani irin ƙarfe mai matuƙar faɗi da aka cillo masa a kan idona. Suka yi filla-filla da namansa, sannan suka zuba a cikin wani ƙaton buhu. Ni da kaka suka ta sakiyar mai zuwa dajin nan. Wannan shine babban al'amarin da ya girgiza mini zuciyata, kasancewa sai da suka cire wa dukkan wanda suka kamo kaya, sannan suka aske mana dukkan gashin da ke jikinmu, sai suka samu alayi duk wanda suka zo kansa sai su kwantar da shi, sannan su yi masa yankan rago. Akan idona suka kwantar da kakana, sannan suka yi masa yanka shi, har sai da suka zo kaina kai tsaye suka kwantar da ni, sannan suka sanya wuka a setin wuyana da nufin za su yanka. Sai suka ji an daka musu tsawa ta hanyar cewa, kar ku kuskura ku yanka ta, saboda zubin tsarinta ya ƙayatar da ni kuma ya burge ni, ku gaggauta ware mini ita gefe. Sai na ji sun amsa da cewa, amsawarka ya shugaba. Tun daga lokacin da Rushet ya buƙace ni sai suka ɗauke ni suka kai ni cikin wani kogon dutse. An ƙayata kogon da kayan alatu na rayuwa. Ban ɗau lokaci mai tsayi ba sai ga Rushet ya shigo, fuskarsa ɗauke da murmushi mai tsoratar da zuciya. Cikin gadara ya ce, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mace mai zubin halittarki ba, shi yasa na zaɓe ki a matsayin wadda za ta gusar mini da damuwar zuciyata. Sai yoyo kaina gadan-gadan kafin ya ƙaraso wurina, sai muka ji sautin muryarka cikin ƙaƙƙarfan amo. Take na ga launin fuskar Rushet ya canza, sai kawai na ga ya juya ya fita a gaggauce. Tun daga lokacin da ya fita ban ƙara ganin kowa ba har zuwa lokacin da aka kawo wani gabanka, kuma gashi yanzu ka kashe mana abin da ya addabi rayuwarmu. Ta shiga cikin rudani. Jin wannan labari nata sai Safras ya tausaya mata, sannan ya ce, kar ki damu, da sannan zan sa a kai ki garin ku. Sabrin ta murmushi sannan ta ce, ainihin yanzu na samu mijin aure, saboda duk abin da ake bukata ga namiji, musamman ga irin tsarin al'adar garinmu, tabbas ka cancanta ka zama mijina. Sai Safras ya murmushi ya ce, lokacin kulla alaka ta da mace bai ba, musamman alaka da ta shafi soyayya. Kasancewar bincike na ya tabbatar min kulla alaka da mace takan sa a samu nasara akan mutum, ni kuma bana buƙatar a samu lagona. Sabrin ta murmushi ta ce, tun kafin na haɗu da kai na san cewar kai ne mijin da zan aura, kasancewar tuni bayananka suka bayyana a gare mu cewar mijin da zan aura sunansa zai shahara a duniya saboda sadaukantakarsa. To gashi yanzu kaya abin da duk duniya babu wanda ba zai samu labarin ka. Jin wannan kalamai nata sai ran Safras ya matuƙar ɓaci, sai ya ce, sai ki bari sai sanda na shahara sai ki faɗa hakan, amma ni yanzu ba kowa bane illa
ɗalibi mai koyon horon yaƙi. Ba su ɗau lokaci mai tsaye ba sai suka dafa birnin Huzurus. Lokacin da mutanen garin suka hango tawagar mayaka daga nesa, sai sarki ya tura a ɗauko masa bayanan sirri. Lokacin da bayani ya zo wa sarki cewa tawagar azzalimi Rashad ce ta tunkaro birnin nasa, sai hankalin mutanen garin ya yi matuƙar tashi. Wasu suka ba da shawarar a rufe ƙofar garin, wasu kuma suka ba da shawarar kowa ya gudu. Amma sai sarki ya ce idan suka rufe ƙofar garin to ai cikin sauƙi Rashad zai sa a ɓalle ƙofar. Idan kuma suka gudu ba su isa su tsere wa tawagar Rashad ba, don haka kurin su tsaya su fuskanci hukunci. Sai a wannan lokacin sarki ya so mana damar kirkirar wannan makaranta, gashi yanzu ta jaza masa sanadin da zai rasa kimarsa da kuma darajarsa. Amma yayin da tawagar ta karaso sai labari ya sha bamban, saboda ganin irin nasarar da Safaras ya samu tunda sarki yake bai taba tsintar kansa a halin farin ciki kamar wannan ranar ba. Wannan dalilin ne yasa sarki ya shirya gagarumin biki da bai taba tsara irinsa ba cikin rayuwarsa. Amma abin mamaki babu mutanen da suka halarci taron bikin nasa, saboda mutane suna ganin ba zai taba yiwuwa ba a cikin lokaci kankani za a iya kawar da azzalimi Rashad ba. Don haka sai suke tsoron kar su yi kuskuren zuwa su faɗa tarkon da Rashad ya ɗana, musamman da suka ji cewar duka tawagar Rashad da ita ake shagalin bikin. Wannan dalilin ne yasa bikin bai samu halartar mutane jama'a. Mutanen garin sun ɗau lokaci suna kaɗe-kaɗe da shaye-shaye. A daidai lokacin attajiri Mu'iz ya zo domin tafiya da Safaras, bayan an yi masa albishir da irin nasarar da Safaras ya samu game da kashe azzalimi Rashad. Yayin da suka buƙaci ya zauna domin a gudanar da shagalin bikin da shi, amma sai nuna musu cewar shi akan hanya yake, abin da ya kawo shi shine tafiya da Safaras. Wannan al'amarin ya yi matuƙar ƙona wa sarki da mutanen garin rai, kasancewar sun ɗauki Safaras tamkar garkuwar da zai dinga kare musu dukkan bala'in da ya taso musu. Amma gashi yanzu cikin lokaci kankani ana kokarin raba su da shi. Don haka nan take tawagar 'yan biki suka rikide suka koma zanga-zanga da nuna rashin goyon bayan tafiya da Safaras da mahaifinsa zai yi da shi, yayin da su kuma tawagar azzalimi Rashad suka soma cewa duk inda za a tafi da Safaras to tare za a tafi da su. Yayin da ita ma Sabarin ta tabbatar da cewa duk inda za a tafi da Safaras sai ta bi su. Ganin haka sai attajiri Mu'iz ya fuskance su ya ce babu wanda zai hana ni tafiya da Safaras, kuma babu wanda zai biyo ni yayin da zan tafi da shi, saboda har yanzu bai gama samun horon fada ba. Jin haka sai ɗaya daga cikin yaran Rashad ya ce a halin yanzu Safaras shugaba ne a gare mu, kuma a kowane lokaci a cikin bashi kariya muke. Don haka ko da sama da ƙasa za ta haɗe babu wanda ya sai hana mu tafiya inda shugaban mu yake. Wannan kalaman nasa sun matuƙar fusata Safaras, don haka sai ya daka masa tsawa ta hanyar cewa ka gaggauta janye maganar ka, kuma ka yi magana da mahaifina cikin da'a, idan ba haka ba yanzu ka fuskanci fushina. Da sauri suka rissuna a gaban Safaras tare da cewa afuwa ya shugabanmu. A daidai lokacin Sabrin ta karaso gaban Safaras ta rissuna tana zub da hawaye cikin kuka ta ce ba zan bari ka kubuce mini ba tunda kaddara ta haɗa mu, don haka ba yadda za a yi na rabu da kai. Duk inda za ka shiga ina tare da kai, kuma ina ƙara bayyana maka tunda nake ban taɓa ganin namijin da nake so kamar ka ba. Wannan kalmomin sun yi matuƙar ɓatawa Safaras rai, don haka sai ya dube ta ya ce a wancan lokacin wani kike faɗa wa kalaman, amma saboda kin rasa shi shine kike nema ki ɗora min igiyar zato da sunan soyayya. To ina so ki sani har yanzu horo nake ɗauka, ban kai matsayin da zan fara soyayya ba. Wannan kalaman sun yi matuƙar yi wa attajiri Mu'iz daɗi, amma kafin ya yi magana sai ya ji an kwaɗa masa mari har sai da sautin jinsa ya ɗauki. Kafin ya gama daidaita tsayawarsa sai kawai ya ji an ɗaga shi sama da niyyar za a buga shi da ƙasa. Da sauri Safaras ya bi mahaifin nasa da kallo yayin da aka sunkuce shi da niyyar za a buga shi da ƙasa, kuma tabbas idan aka yi nasarar buga shi da ƙasa to ba abin da zai hana shi mutuwa. Don haka sai ƙwallon bakin ciki ta soma zubowa daga idanuwan Safaras. To masu sauraro, a nan za mu tsaya a kashin wannan littafi mai suna Mulkin Ban Tsoro kashi na 3. Sai kun ji mu a kashi na 4. Kar ku manta da yi mana subscribe ta cikin wannan tashar tamu mai suna Mas Fikira TV.